Hello everyone, as unknown, my name is Jafar Idris Aliyu. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kasancewa da mu a wannan lokaci. So da wannan lokacin ne zan sanar muku yau ina so in kawo muku akwai wayansu chat da muke yi. Yau zan nuna muku yadda za ku caccanza musu background. Wayansu ba iya canza, wayansu kuma na iya canza su, amma ne a wannan tutorials din nake so in nuna mutum ta yaya za ka canza. Akwai da yawa za ka ga abokin kai ya canza teams din cikin ka gan shi yayi baki, sai ka gan shi baki. Insha Allah zan nuna muku yadda za ku canza team din cikin su koma wata kala. Insha Allah ku kasance. So kada ku manta ku danna mana subscribe, ku yi mana liking, ku yi share ta others friends ɗinku saboda mu tabbatar kuna jin daɗi. Ku yi comment, mun gode sosai sosai. Sai messenger, abinda za ka yi kawai za ka zo cikin messenger ka ne ka shiga kamar haka. Kana shiga cikin messenger ka kaga chat ɗina duk fari ko me ma duk gasu nan dai fari ko ina fari. So abinda za ka yi sai ka zo kan wannan shi hoton na yanzu wannan messenger ɗina ne, to ga hotona nan wanda profile ɗina ne. So abinda za ka yi kawai za ka zo ka shige shi ne, gashi nan ya kawo ga sunan Facebook ga waye. So da farko gashi nan ya ce dark mode message record activated status username prevents notification and sound data service story. So abinda za ka yi kawai na farko din za ka fara shiga wannan dark mode din. So sai ka zo gefe gashi nan yayi kamar abinda ake kunna haka, za ka zo ka danna shi. Kun ga ya koma baki da kansa, ba wani abu, ba wani application da za ka sauke ko ka wahala, babu wahala a cikinsa. Shine kun gani ya koma baki gaba ɗayansa. Haka cikin chat ɗin ma duk ya koma bacin ɗazu da kuka gani, za ku ga ɗazu duk ya ko fari ne, amma yanzu gashi nan ya koma baki ko ina. So kada ku manta ku yi mana liking, ku yi subscribe, ku yi mana share domin jin daɗin ku. Mun gode.